Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zo mana da sabuwar hanyar da za mu samu 'yan canji ta hanyar amfani da wannan application mai suna Reach On. Wannan application zai baka samun points wanda za ka iya converting ɗin shi zuwa ka yi amfani da su ka yi withdrawal zuwa USDT ko kuma ka yi withdrawal zuwa bank na PayPal naka bank account na PayPal naka za ka iya cire su ta hanyar amfani da USDT. So, domin gani hakan zai kasance kai tsaye ba game da subscribing ba a wannan channel, ka taimaka na mana alamar subscribe, sannan ka ta alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu shiga zuwa cikin bidiyon. Da farko dai akwai link din wannan application mai suna Reach On. So wanda zaka danna ya kawo ka kai tsaye, zaka danna kan link ɗinka da yake descriptions kamar yadda kuke gani. Ga wanda bai san description ba ya taba sunan wannan bidiyon zai ga description ya bayyana, sai ya taba sunan bidiyon, sai ya taba link ɗinsa kamar yadda kuke gani. Ni ga link ɗina yana kan WhatsApp ne kamar haka. So zan buɗe WhatsApp ɗina kamar haka, ga link ɗina zan danna shi kamar haka. Zan danna link ɗina kamar yadda kuke gani. Kana danna kai tsaye link ɗin naka zai kai ka directly cikin Google Play Store domin ka sauke wannan application mai suna Reach On. So kana sauke, kana yin install nashi sai ka zo ka open nashi kamar haka. Dan ka bude shi zaka jira shi kaɗan, ya danganta da yanayin network wayar ka, zaka dan jira shi kaɗan kamar haka. Dan ya kawo ka ne zaka ga dan ronin zai kawo maka wannan, zaka ga sun ce congratulations on win the $10. Kamar yadda gani za su baka, zaka iya samun $10 idan kai sign in da wannan application. Sai ka ina kace sign in, sai ka danna ka ga gurgurun abin da suka baka. Dan kana akan sign in zaka zo ka danna ina kace login with email account, kamar yadda gani login with Gmail, zaka danna shi kamar haka na farkon nan. Dan ka danna shi kamar haka zaka jira shi kaɗan. Zai buƙaci ka sa email account naka wanda zaka buɗe wannan account da shi, sai ka zo ka danna ina kace email ɗin nan, sai ka zo ka sa email ɗin da kake buƙata ka yi amfani da shi. Misali za mu yi amfani da wannan email ɗin. Okay. Za mu yi amfani da wannan Gmail ɗin, sai mu danna send code. So dan ka danna send code za su tura maka OTP a shi wannan email ɗin da ka kasa, sai ka jira su tura maka code, verification code, sai ka shiga cikin Gmail ɗin naka kamar haka domin ka yi receiving na wannan verification code ɗin, sai ka saka a gurin da suka baka. Okay, ga code ɗin nan sun turo mana 955905, sai ka zo ka sa a wannan akwatukan. Okay, kamar yadda kuke gani gashi ina sa 955905. yawwa kamar yadda kuke gani gashi na sa, zan jira ya confirming, sai ka jira shi kaɗan da an ka sa code ɗin. Kamar yadda kuke gani nan ma za ka jira shi kaɗan. So zai wuce da kai, zai buƙaci ka zaɓi yare, sai ka choosing, sai ka bashi a inda ya maka choosing automatic, sai ka bashi a English ɗin nan. Idan kuma wani yaren kake da shi daban zaka iya zaɓen kowane kalar yare, amma ni zan bashi a English kamar da kuke gani. Sai ka ɗan yi scroll down ƙasa, zaka danna aka ce next step ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Dan kana kan next step zai buƙaci ka sa invitation code. Wannan invitation code ɗin zaka sa, da kake gani zaka ɗauka ka sa a jikin screen kamar da na sa, kamar da akwai T, akwai 9, akwai 1, akwai U, akwai 7, akwai B. So idan ka sa wannan invitation code ɗin zaka samu points guda 100 kamar da kuke gani. Game da kuke da su ce enter invitation code or link to receive 100 points instant. To a nan take idan ka sa wannan invitation code ɗin zaka yi receiving na 100 points kamar kuke gani. Dan na akan submit zaka ga sun bani wannan 100 points ɗin. So kamar da kuke gani gashi nan yana ruwan, bara mu jira ya wuce mana. Okay, kamar da kuke gani gashi nan sun bani 100 points, kamar da kuke gani sun mun congratulations, gashi nan sun bani wannan 100 points ɗin da suka ce za su bani. Sai in zo in danna kan skip kamar da kuke gani. So sai in danna min ɗin nan, nan ma in danna let's start ɗin nan. Sai ka danna akan let's start, sai ka jira shi kaɗan. So nan shine home na application ɗin kamar da kuke gani. Za ka ga a farko register ka gashi nan sun baka $0.4 kamar da kuke gani sun baka, kuma wannan $0.4 ɗin zaka iya cire su in kana buƙata. Idan kana so ka cire su, idan kana buƙatar ka cire su, in kuma sai ka tara naka abun nan, idan kana buƙatar ka cire su a yanzu zaka danna ka ce go to withdraw ɗin nan kamar da kuke gani. Zaka danna akan go to withdraw, sai ka danna add account, sai ka zaɓi account. Za su payment method ɗinsu guda biyu ne, za ka iya cirewa ta hanyar PayPal account,
za kuma ka iya cire ta hanyar Binance accounts. So duk wanda kake da shi za ka yi amfani da shi. Ni yanzu misali zan muku misali da Binance accounts. Misali ina so in cire akan Binance accounts, so wannan address suke so in kwafa domin in ga wani address account na a cikin Binance suke so in kwafa in cire wannan kuɗin, sai ka zo ka danna idan kana so ka ga wannan address kake so ka kwafa ka sai ka danna aka ce find your Binance account address ɗin nan, sai find your Binance address ɗin nan sai ka zo ka danna shi kamar haka. Dan ka danna shi kamar haka za su buƙaci ka buɗe browser da kake so ka buɗe shi domin ka ga address ɗin da kake so ka kwafa domin ka cire wannan kuɗin. So da farko dai ga za su nuna maka step na hanyar da zaka bi ka withdraw ɗin kuɗin ka cire kuɗin ka cire wannan yan kuɗin da suka baka. In kuma sai ka tara ne zaka iya cirewa dai ga step ɗin da aka bi. Ga nan step 1 to 5 ga nan ma ya kai har 7 8 ga nan step ɗin da aka bi. Za su buƙaci ka kwafi address wallet na BNB Smart Chain BEP20. za ka je ka kwafo shi a Binance sai ka zo ka yi adin nashi. So ga wanda suke harkar crypto sun riga sun sani ba sai na yi muku wani dogon bayani ba akan wannan. So za ku kwafi BNB Smart Chain BEP20 sai ku zo ku kwafa ku yi withdraw. Wannan kuma winning za ka inda aka ce go za ka ɗan yi winning ne na abin da zaka samu, duk abin da kai winning a nan za ka samu. So wannan invitation code ɗin kuma za ka danna aka ce invite, so domin ka samu wasu 'yan canji a nan sai ka danna invite. Za su baka links da invitation code naka a domin ka ƙara samun kuɗi a wannan application ɗin. Ga wani gurin aka ce invite, nan za ka danna ka copy link ɗinka da kuma invitation code ɗin naka. Kamar da kuke gani wannan shine invitation code ɗin naka. Wannan shine kuma duk wanda ka gayyata za ka samu wani commissions da yi amfani da invitation code ɗin naka, kamar yadda ka yi amfani da invitation code ɗina. Kai ma idan ka tura ma wani za ka samu commissions a shi wannan application. Wannan application ɗin kar ku wasa da shi saboda suna biya sosai. So kamar da kuke gani ga shi nan yanayin abin da suke bayarwa idan mutum ya yi amfani da referral code ɗinka ya zo ya kamar yadda kaka yi. So a nan gurin ƙasa kuma ga wani gurin suna buƙatar ka dinga clicking nashi a duk bayan 24 hours za su dinga baka wani commission shi ma. Za su buƙaci ka dinga clicking ɗin shi so guda 180 a kowane rana. Ni za ku ga 0 ne saboda ni na yi amfani da shi ne yanzu ba su bani ba. Wannan akwatin za su ga sun 0 amma kai za su buƙaci ka clicking. So za ka yi amfani da auto clicker, za ka yi amfani da click assistant ka ɗauko a Google Play Store, abin da zai dinga danna maka automatic ba sai ka tsaya kana wani wahala ba. So idan kana bibiyan mu a wannan channel na san ka san me auto clicker wanda ake daddannawa nan, a maimakon ka danna da hannunka shi zai dinga danna maka ne automatic, nan da nan kuma za ka yi ka gama. So yan uwa idan kun ji wannan bidiyo ku danna alamar liking, idan kun kun zuwa ne a wannan channel muna buƙatar ku danna alamar subscribe domin ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa da mun kawo muku sabbin ayyuka a wannan channel. Muna godiya da kasancewa da kai da Uzairu TV Village. Mu huta lafiya.